min hina lihijrati hakana daga wannan ma'ajizu na kariyar Allah ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama labarin sayyidina rasulullahi tare da suraka dan maliku dan ju'shum hina lihijrati a lokacin hijira wa qad ja'alat quraish fihi wa fi abi bakrin alja'ila a halin quraish sun sa ladaddaki ga wanda duk ya zo da shugaba sallallahu alaihi wasallama ko ya zo da abokin nasa sayyidina abubakar na'am fa unzira bihi aka sa lada na dukiya ta irin wannan lokaci dukiyar da ba a saba ana irin wannan talla da ita ba aka sa har raƙumi 100 kuma raƙumin ma ba kowane irin ordinary raƙumi ba raƙumin da ya kowanne martaba da tsada da daraja wanda su ne jajayen raƙuma jajayen raƙuma har guda 100 wanda duk ya zo da shugaba ina ba ku misali abin da zai daɗa kusanto mana zai kamar a yanzu a ce wata rantsatsiyar jif wacce ita ake yayi mai zambar miliyoyi a ce ga wani abu da ake so ka yi shi in ka yi za a baka wannan jif ɗin guda 100 ya kaga yadda yawu zai dinga zuba to haka fa aka yi karka ji ana cewa an sa raƙumi jajayen raƙuma guda 100 ka ɗauka irin raƙuma na abbatuwa ake nufi irin raƙumin da muke gani a garuruwanmu a lokacin martabar raƙumi a lokacin ba ita ce martabarsa a yanzu ba darajarsa a wannan lokacin ba ita ce darajarsa ta yanzu ba shine nake ba ku misali yadda za ku fahimci darajar tasa yanzu kowane raƙumi guda in ana magana sa a wancan lokacin kamar jib ce wacce babu irinta a wannan zamanin namu ban san su bani da na kama sunan wata na ambata to GMC ta shigo ne da ke mu ba ma yayin GMC sai ka je Saudiya kake ganin GMC ai ta tsallako mana kenan ka gani ban san ma yayin da kuke ba to ka ji kwance ci wato sabuwar ta fi karfin Allahu akbar na'am farakiba farasahu wattaba'ahu suraka ji wannan dukiya ma duduwa kai ko yanzu a ce za a baka wannan rantsatsiyar jib har guda 100 naka yawon suraka ya tsinki nan da nan da ya ji labari kuma ya zo ya samu bakin zare na cewa ga nahiyar da ma'aikin Allah din yake ya zurbaɗi abin hawa hatta idza qaruba minhu sai da ya zo dab da ma'aikin Allah da'a alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama sai shugaba ya masa addu'a bakarara a kansa na'am fasahat qawaimu farasihi sai ubangiji ya umarci ƙasa sai ta danke kofatan dokin nasa fa kharra anha shi kuma ya faɗo da kan dokin na'am to ya su kwano ratatatatata kurin sai cak aka kame dokin ai kaga dole ya faɗo je kake yin ya je kas wasta ka sama bil azlami to da ya faɗo din nan sai ya ɗauko irin al'adarsu ta jahiliya akwai kyauro na ƙuri'a wanda yake cikin kwari ɗaya an sa if'al ɗaya an sa la taf'al inda duk suke suna tare da abinsu in wani abu ya shige musu duk wanda suke so su yi ƙuri'a kai aiko sai ya ɗauko abu sai ya kada ya kada ya kada ya kada sai ya miƙa hannu ya zaro yana zaruwa sai la taf'al ta fito masa na'am a camfin nasu ma aka ce masa kar ya kuskura aka tsawatar da shi fakharaja lahu la yakrahu ay fakharaja lahu ma yakrahu summa rakiba wadana hatta sami'a qira'atan nabi amma da ya duba ya gafa dukiyar da take jiran sa fa ce kai yace ba zai saurari wannan ƙuri'a ba
wa huwa sai ya la sake ɗarewa kan doki wa huwa la yaltafitu wa abubakarin ya sake zirbaɗar doki ya kusanci ma'aikin Allah shugaba yana ta kwarara tilawa ta alƙur'ani ya yi gadu-gadu baya waiwaye shi kusa yin na abubakar ya kalli nan ya kalli nan ya waiwaya nan ya waiwaya nan hankalinsa ya tashi wa qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam utina suraqatu yazo sai sayyidina abubakar yake cewa da shugaba ce ya rasulullahi ai an cin mana wa qala la tahzan inna allaha ma'ana ma'aikin Allah ya ce kwantar da hankalinka kakka damu karka damu Allah yana tare da mu fasahat saniyatan ila rukbatayha wannan za a tsorata waye zai tsorata shi ai sai dai shi a ji tsoronsa sai dai ya tsorata amma ba wanda ya sai tsorata shi ai tun da Allah ya shugaba bai san wani abu wai shi tsoro ba in ba tsoron Allah ba wanda yake jin tsoron Allah wa zai ji tsoro gaskiya ne ai duk bawan da ka ga yana tsoron wani baya tsoron Allah ne amma duk bawan da yake tsoron Allah duk mai tsoron Allah ba wani bawa da ya isa ji tsoronsa to ka ji tsoron bawa irin ka ji tsoronsa da me ye maka me yawa kansa bare ye maka kansa ma bai wa ba bare kai ye maka to ka ji tsoronsa na me ka ji tsoron kalwaiwaniya bilhu babu abin tsoro sai Allah babu abin ƙauna sai Allah amin amin fasahat saniyatan ila rukbatayha ya sake wato su kwano doki ya zo dab da shugaba sai ubangiji ya sake umarta ƙasa ta sake damƙar dokin a wannan karan kuma ba kofatan aka sa ta damƙa ba sai ta damƙa har wajen cinyar ya tafi rububu zai rufta wa kharra anha ya sake faɗowa fazajaraha sai bai daddara ba ya sake ɗarewa sai ya zaburi dokin fanahadat dokin ya yunkura walikawaimiha mislu dukhani sai ga wato kafafun dokin da ya zabure shi ya zaburo ya yi fut daga cikin ƙasa sai ga hayaƙi yadda ka san wuta ce ta kama a wajen fanadahum bil amani to ai da ya ga wannan tashin hankali to kuma sai ya ga halaka ƙarara naka sai kuma ya dinga kururuwa yana kira ma'aikin Allah yana amana ya rasulullahi amana ya rasulullahi fakataba lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amanan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rubuta masa wannan amana katabahu ibn fuhayrata an ce ibn fuhayrata amiru ibn fuhayrata ɗayan ahlus suffa na'am shi ma'aikin Allah ya sa ya rubuta masa na'am wanda a lokacin shine dan jagorarsu na'am wakila abubakarin an ce kuma a sayyidina abubakar ma'aikin Allah ya sa ya rubuta na'am wa akhbarahum bil akhbari babu wannan bukatar wannan kauce-kaucen lallai me matsala in ya rubuta din ka taba lahu ya rubuta masa to me matsala in ya rubuta kuma da ya rubuta aka ce kuma ramahu bihi ya jefa masa abin da ya rubuta ya rubuta masa ya jefa masa duwa sallallahu ta'ala alaihi sallam daga me matsala wannan duk suna gina ne akan abu mafi shuhura na cewa wai shugaba sallallahu ta'ala alaihi sallama bai iya rubutu ba wanda tunumin an gije muku wannan an gije shi an bangaje shi muna nan tare da shehu abul walidul baji maki Allah ya iya karatu ya iya rubutu bayan saukar wahayi gare shi gabanin saukar wahayi sai na rasulullahi hatta gabanin ba za ka ce
bai iya ba sai dai ka ce baya yi. Gabanin saukar wahayi sayyidina rasulullahi baya karatu baya rubutu, amma bayan saukar wahayi ga ma'aikin Allah sayyidina rasulullahi ya yi rubutu ya yi karatu, ba ɗaya ba ba biyu ba ba uku ba hudu ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. wa amarahu an-nabiy shine nasin sallallahu aya ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartabal mubtiluna. To aya ta sa kaidi min qablihi ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika. To kaga wato muddar da baya karatun baya rubutun kafin saukar wahayi, min qablihi Allah ce kafin saukar wahayi. To ashe hukuncin min qablihi daban da kuma min ba'dihi, tunda Allah cewa ya ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika, a mafhumul mukhalafati ashe kenan min ba'dihi kuma tatlu kuma takhutuhu bi yaminika. Wannan shine mafhumul mukhalafati. Dan da babu wani bambanci sawa'un kafin saukar wahayin ne ko bayan saukar wahayin ne, duk baya karatun baya rubutun, to ba za a sa wannan waigin na cewa kafin saukar wahayi ba. Wannan shine mafhumin, babu wani mafhumi sai wannan. Tunda har aka gicciye kafin saukar wahayi, to ba za a sa wannan wato waigin a banza ba, tunda har aka saka shi yana da ma'ana. Me yake nufi? Abin da yake nufi ashe wato an kore rubutun da rubutun gabaran sai ne iya wannan mudda ta kafin saukar wahayi. To yaya bayan saukar wahayi kuma? Ashe wani hukuncin ne kuma na daban. Daga in ka kore ba ki Allah a gaba ɗayan rayuwarsa ka ce bai taɓa rubutu ba bai taɓa karatu ba, ka yi karo da alƙur'ani. Alƙur'ani cewa ya ba a gaba ɗayan rayuwarsa ne bai yi karatu bai rubutu ba, cewa ya kafin saukar wahayi ne. Daga da bambanci kuma zancen da za a ce bai karatu ba bai rubutu ba kafin saukar wahayi, da kuma a ce bai karatu ba bai rubutu ba a gaba ɗayan rayuwarsa. ba ɗaya bane. wa akhbarahum bil akhbari, haka na